na san ka kai wani ma na san gidan ku kin san gidan mu ne yaya ake yanzu sai ka buka turu wani wasu na kare sai da kaya a tsoron ba ta ga kin san gidan mu ba ku sani wani ake da gidan mu ne yaya ake yanzu wanda ban mai tare mu ke tare ki san gidan mu ba Sharifa ya san gidan mu ne yaya ake yaga ya kawo cikon sai ba kariyar kata